Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkaku da wadaka barkaku da lokaci. Kamar da muka saba yau muna dake da wasu manyan fina-finai sababbi masu kyau wanda za ku iya samun su a cikin group namu na VIP. Kafin mu je da bayanan mu da wani farkon zan konna shafin namu ka daure kai mun subscribing da alamar kararrawa. Da zarar mun dora shirye-shiryen mu za ku same su a kai insha Allah. Wa'annan manyan fina-finai ne wanda ba za ku same su a YouTube ba, za ku same su ne a cikin group na VIP wanda ake tallata muku a kowane lokaci wanda za ku iya biyan kuɗin ku sai a saka ku a cikin wannan group na VIP wanda za ka iya samu duk wani sabon film da kake nema insha Allah idan ka shiga ciki za ka isko shi, kuma sanar da tsofaffin fina-finai wanda ba kalla ba idan ka zo duk za ka iske su a ciki insha Allah. Ga duk wanda yake buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP to lamba ta mu ce yake ɗaukawa sai ya yi mana magana ta WhatsApp ko ta Telegram wanda zai iya samu ya biya kuɗin shi ma a mishi register a cikin wannan group na VIP wanda ake biyan kuɗi duk wata. Kenan idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP ko wacce ƙasa kake insha Allah idan ka ɗauko lambar mu za ka iya mana magana mu saka ka a cikin wannan group na VIP wanda za ka iya samun duk wani sabon film insha Allah. Wannan dama ce gare ku waɗanda ke kallon sababbin fina-finai na India waɗanda suna wasu ƙasashe ba sa samun fina-finai suna zuwa wurin su. Kenan wannan dama ce gare ku wanda za ku iya samun fina-finai har inda kuke za su zo su iske ku fina-finai insha Allah. Kenan ga duk wanda yake buƙatar shiga cikin wannan tsari namu na VIP zai ɗauka lambar mu sai ya tuntube mu ko wacce ƙasa ke insha Allah za mu gwada ma har da za ka biya kuɗin ka sai a saka ka a cikin wannan group insha Allah. Idan kana duk ƙasar da kake insha Allah za ka ɗauko lambar mu kai mana magana ta WhatsApp ko ta Telegram, za mu iya baka lambar da za ka tura kuɗin ka sai a yi maka register a cikin group wanda za ka iya samun duk wani sabon film kamar da muka gaya muku insha Allah. Wannan sababbin fina-finai ne wanda ko a India wannan sababbi ne. Kenan duk wanda yake buƙatar kallon ire-ire su ba wai su kadai ba to za ka kamata ki ne ya ɗauki lamba ta mu ya ƙoƙari ya magana sai mu saka shi a cikin wannan group. Mun gode. Kenan ga duk wanda yake buƙata sai ya tuntube mu ta lambobin namu insha Allah.